A falo na zo na same ta, ina zaunawa kuwa kusa da ita, sai da hannuna ya haɗu da ita. Ta ce min me haka kake mangaza na yaya? Na ce mangaza kenan, na ce in mangaza ne haka sai na gaje da gefen kafaɗarta da hannuna. Sai ta ce min ni dai bari ka ga jikina ciwo yake, kai da ya kamata a ce ka yi min tausa. Na ce a ba kowa ne a gidan. Ta ce min duk sun fita ba sa nan. Na ce a to in ba su nan ko zan miki tausa. Ta ƙyalƙyale da dariya ta ce to in suna nan tsoron wa kake ji? Na ce ba tsoro nake ji ba, kunya nake ji a ganni ina miki timurmusau. Ta ƙyalƙyale da dariya fa kafin ka ce menene nan fa muka fara wasa dai irin na yaya da ƙanwa haka. Kasancewar yarinyar dama abokiyar wasa ta ce, to dole akan samu irin wannan karafkiya. Ai kafin ta ankara kuwa na fara mata ƙwamashensheniya da taɓeɓeniyasis da arzikin Fulani. Ai kuwa ba ɓata lokaci kuwa ta yi la'asar. Tana yin la'asar kuwa hakan ya bani dama na duba dukkanin ma'adanan da take tare da su, saboda kun san akwai wani kirari da ake ma wasu mata da cewa 'yar ƙaramar ƙasa da arzikin man fetur. To ita ma wannan dai gaskiya akwai arziki, musamman dukiya irin ta Fulani. Mangwaron nan ga su nan, wato kayan alatu, kayan marmari ga su nan tabarkalla, kowanne ya yi yadda ake so. Ai kuwa ba mu ɗauki lokaci mai tsawo ba. Na ce mata ta yi min tanɗa. Ta ce me za ta tanɗe? Na ce zarmalu. Ta ce kai yaya kana son tanɗan zarmalin nan? Na ce to ya zan yi? Ai abu ne kin san kowane mutum da abin da yake so. Ta ce to amma ba za a daɗe ana tanɗa ba. Na ce eh. Ta ce wannan alawa ce mai kyau kuwa. Ai kafin a ankara kuwa ta fara min tanɗa, yayin da ni kuma na ci gaba da yi mata wasa da 'yan tagwayenta. Mun daɗe yana mata wasa da 'yan tagwayenta Hassan da Hussaini. Ita kuma tana min tanɗan zarmalu. Daga ƙarshe dai da tafiya ta yi tafiya, kafin ka ce menene kuwa mai kan taɓarya dama ta riga ta zama a shirye. Za mu je filin yaƙi ne da ita. Ai kuwa nan muka shiga filin yaƙi ne da ita muka fara fafatawa. Mun daɗe muna kai ruwa rana, muna ɗauki ba daɗi, muna fafatawa ne da ita. Daga ƙarshe dai aka samu yadda ake so. Na yi galaba a kanta, ita ma ta yi galaba a kaina, wato muka yi ambaliya a lokaci ɗaya. Kowa ya ajiye makaman faɗansa a gefe. Muna saita numfashinmu, muna kallon juna cike da nishaɗi ni da ita. Sai na ce mata gaskiya yarinya, a ina kika samu ƙarfin gwabzawa da ni haka har kika yi nasara a kaina? Ta ƙyalƙyale ta ce yaya kenan? Kai kake gani na ƙaramar yarinya, wallahi ƙarfina ya kawo yanzu. Na ce to za mu sake komawa filin daga a fafata. Ta ce to shi kenan mu sake. Na ce to shi kenan. Ai kuwa muka matso nan fa muka fara karafkiya da ƙwamashensheniya ni da ita.